ba a taɓa yi ba gaskiya. Na ci ina yarinya lokacin mamanmu idan ta zo za ta kai mu ƙauyen su ƙaraye, to a hanya mukan ci tsiran tasha gaskiya, amma da girma na bana ci. To ai na ji daɗi ce da ƙuruciya, san komai aka baka ma ce za ka yi kai saboda ƙuruciya baka ce ba daɗi ba. Kai a'a ba zan so in ƙara taɓawa ba. To wayar da na mallaka a rayuwa yar ƙarama ce, irin alkatel ake ce mata, tsohuwar waya farkon shigowar GSM. Na ganta kwanaki a wata kasuwa da naje na ganta, amma black and white ce, kin sani babu wannan kala, ba shafa ba screen touch bace komai gaskiya. Na fara zuwa London. A'a kare da taɓa bina ba. Wai ai inda kare ke ma ni gudu nake. Gida ma zan shiga da mutane suna ce da kare su zata bai gadi da kare, akwai ce to tsaya ka koran min shi kafin in shiga, in ko babu sai in shige abina. A haba kadan gari ya fi tsorata ni wallahi. Beran ne, bera ga tarko na ana sassaka mai a kama shi, amma kadan gari babu tarkon kama shi. Minti nawa kike ɗauka kina yin kwalliya? Na kan daɗe saboda in gyara tsufana, in gyara shi na kan ɗau awa 1.5 ina kwalliya. Kai cin mutunci shi ne ke ɓata min rai, ko kuma in ce dai shi ne dai cin mutunci kawai, bakar magana. A'a ban taba zaure a Kannywood ba, tun da nake ban bada kofa ba. Na ɗauki kowa ɗan uwana, muna wasa muna dariya, ana tattauna sirri da hanyar mafita ta komai ta harkar sana'ar mu. Na fi son chatin, yin waya ai bakinka sai ya gaji, chatin ku kayi shiru da bakinka gum sai dai ka taɓa kana rubutu. Jin daɗi, muna fahimtar juna da mijina daidai gwargwado, alhamdulillah. Saratu tun da shi ne tun makaranta, tun primary school har secondary school har Kaduna Polytechnic da na gama, kin gado da shi ne duk makanacin suna kuma haka sunana da yake da aka yanka mu. Akwai baiwa da Allah mu wanda ba kowa ya santa ba, amma yanzu so duniya ta sani baiwar ita ce gaskiya. In har na yi wa mutum addu'a, insha Allah da izinin Allah tana karbuwa. Lallai darasi babba wanda na koya a wurin mutanen duniya shine sai kai wa mutum halacci sai shi kuma maka butulci. Amma ban ce da ka ba, amma da yawa an yi min wannan. Amma ni dama ina mutum halacci ne fi sabilillah, ba dan ya rama min ba, domin Allah ne ya bani ladan, Allah shi zai buɗa min ta wata hanya, a haka nake. Na fi son bread don ba shi da tauri, guda safa sai ka yi ta yaga ko kaɗan yayyafa mata ruwa kafin ka ci. Bread ko very soft, babban magana. Sunan shi zan faɗi ko kuwa dai ta amma yanzu ina da aure, ni yanzu ai ba na ce gawa na ba, na dai san shi yana nan. Na gaya miki ba ki da haƙuri, don haka kuma ni ina mai tabbat ba zan sake ki ba, amma kuma ina so ki sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in matar ka ta bauɗe baka karka sake ta, amma ina nusa ki akan hanya madaidaiciya, domin ni ɗin nan jarumin namiji ne. Yawwa, na ɗauki sana'ar fim a matsayin business, neman kuɗi, ba faɗakarwa ba, ba ilimantarwa ba.
because a da muke cewa muna ilimantarwa muna faɗakarwa ba mu isa mu kuskure a dan wani guri ba sai a ce muna mun kalle suna sun ce faɗakarwa suke sun ce ilimantarwa suke amma ga sunan ji abin take ko ji abin da yake yi to yanzu business muka ɗauki fim